أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. انا وليك علمنا الحكيم ودينا المسلمين الدين المسلمين يا قام وانا لوكتي متزام مع سوره علمنا من السنه اگر مشون نكون يا جماعه في ذات البدع واقامه السنه wato wannan kungiya mai albarka wanda Allah ya wabbaka wato wanda Allah ya wabbaka marigayi a Sheikh Ismail Idris rahimahullah da kafawa Allah ya gafarta masa a yanzun ya kabarinsa ya gafarta wa sauran malaman mu da suka karantar da mu tun daga karatun allo har zuwa karatun littattafai na bidiyo da na sunna da na qur'ani sauran malaman mu wanda suke rayu Allah ya karbe su jagoran wannan kungiya shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahya Dingir muna roƙon Allah ya dace da shi ga dukkan alkhairi da mataimakansa da duk wani wanda zai yi kaifawa don ɗauka kalmar Allah muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin ladan da zai ba mu alhamdulillah mawu'in da aka bani yi magana shi ne a kan birrul walidain to kafin birrul walidain na san da Allah rahma da ke karatun alqur'ani yana karanta ayoyi a kan azumi kuma ya nana ta mana kuma a cikin siyama ila layli har zuwa buku ba sani ba ko kun lura to malam ya karanta da mu ne ba kadai mu saurare shi ne ba a'a akwai manufa saboda haka malamai suna kwadaitarwa bisa karantar rasulullah manzo sallallahu alaihi wasallam idan ramadana yana gabatowa ana wa juna albishir da zuwa ramadan ana kuma shiri ana tanadi wannan shiri da tanadi din nan da ake yi akwai wanda yawanci shi muke yi to ba wanda aka saba din ba akwai shiri da ya kamata mu yi a bangaren wato tanadin kawunan mu domin bautawa Allah cikin Ramadan idan ce shirin Ramadan yawanci tanadi ne na ababen ci da sha da tanadin wurin da mutum zai kwanta idan rana ta yi zafi ba laifi bane mutum yayi wannan tanadi to amma a cikin irin wannan lokaci akwai buƙatar mu tunatar da junanmu muhimmancin wannan wata na Ramadan da kuma tanadin kai wajen wato istighfar tuba zuwa ga Allah daga zunubai sannan kuma tanadin kai ta fuskar wato addu'ar Allah ya riskar da mu ga wannan wata mai albarka da tanadin kai wajen sanin hukunce-hukunce na cikin wannan wato wata mai girma da kuma uwa uba tanadin kai ga shi azumin da kuma karatun alqur'ani da yawa wato muna da matsala wajen kula da hikima da Allah ya shar'anta wato azumin ramadana saboda shi ita wannan hikima ita ce ayar ta fada la'allakum tattaqun to wannan takawa din ana samun ta ne idan mutum ya tanadi kansa domin ya samu takawa ba kawai don ka hana kanka ci da sha bane takawa za ta zo maka a akwai ababai da ake neman ka lazimce su na nisanta ka nisance su ka dukufa da ikhlasi da addu'a da bi a sannu sai kaga ka je marhala na at-taqwa as'alullah rabbal izza
أن يرزقني وإياكم التقوى في الحياة وبعد الممات. موضوع مو بر الوالدين وانا مسألة تي كون تي قضية تي وان دبا وان ديكي موسو دجونا اكا مهم من تنتا واتو بيئيه اكا إياي كو با كومي إذا اكا تي إياي سوني دليلي نسا مومو أبايان كسا ياكي ميموسو كيو تتاوا ياكي ميموسو خدمة ياكي ميموسو بيئيه بل لكم إلين أوينيا دا أكي شا بايان هاي هوا kafin mutun yazo ya zama wani abu da zai dogara da kansa sannan ga umurni daga Allah subhanahu wa ta'ala anususna alqur'ani taratan fil ahadithi annabawiyya wanda suke nuna mana wato muhimmanci da wajibci nabin Allah da kuma hatsari da mutun zai fada idan ya bata cewa iyayensa Allah ya kiyaye mu daga bata cewa iyaye to tunda mun san muhimmancin biyayya ga iyaye ni abin da naso in yi magana akai wato an kace bididdi hay tabayyana al-ashiya'u ko maimakon biyayya me aka san biyayya bidin cewa iyaye rashin bin iyaye to ni nan naso in yi magana don mu gane to idan muka kubuta daga wannan abin to mun zama daga cikin masu biyayya ga iyaye barakallahu fikum shin menene zai sa mutane zan suna bita cewa iyayensu baitin Allah madaukake umurni a cikin ayoyi na alqur'ani a cikin wato suratul isra luqman ankabut ko al-ahqaf ga sunan ayoyin ko Allah rahma zai taba mana wasu daga ciki ko daga wa qadara rabbuka alla ta'budu فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله سبحانه a wannan ayoyi guda biyu cikin suratul isra yana tabbatar mana da wajibcin biyayya ga iyaye yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala yayi umurni yayi wasiya ya hukunta da cewa kada abautawa kowa sai shi subhanahu wa ta'ala bautawa Allah subhana shine tauhidi kadaita shi a cikin bauta sannan sai me wa bil walidaini ihsana kuma iyaye biyu a kyautata musu bauta Allah ake yawa iyaye kyautatawa ake musu sai Allah ya ce da yake rayuwa za ta kai yau da gobe girma zai same su tsufa za ta zo musu za su ga ta yi su canza in ka zo kai su ce baka yi ba baka yi ba ma su ce kai gatimarka ta dauki matarka ma kamar kishiyarta yana faruwa ita za ta ce ka saka za ka saka za ta ce ga wannan ka aura za ka aura kuma za ta zo ta ke cewa ka sake ta ita ma akwai wanda hakan ya same shi ya zo yana gaya min gatimar ce ta kori matar ta ce ga wanda nake so ka aura bayan ya aure ta ta zo ce ka sake ta to a irin wannan lokaci me ya kamata ka yi sai Allah subhanahu wataala yace in ma yablughanna 'indakal kibara in ma ya kai ga ɗayan su ya kai matuka na tsufa na girma ɗayan su ne ko dukkan su biyu kada ka ce musu uffin fala taqul lahumā uffin kar ka ce musu uff kalma ce da take doke da ma'anar tadajjur kalma ce da take nuna rashin gamsuwa da abin da suka faɗa ko suka aikata malamai suke cewa da akwai kalmar da take ƙasa da uffin da Allah ya hana anan Allah bai ce karka zage ta ba ko karka zage shi ba bai ce karka butulce musu karka buge su karka a'a uffin tunda an hana mu kalma mafi kankanta
kar mu yi mu'amala da wannan tare da iyaye a shamin babi aula mu nisanci yin tsaki mu nisanci bata wato bata musu rai a fuskar magana daga murya a gaban su har wasu suna kai ga bugun iyayensu wannan Allah kadai ya san yawan su za mu ji wasu daga ciki insha Allah sai Allah madaukake ce wala tanharhuma kada kai musu tsawa kada muryarka ta yi sama da iyayenka ba sai kai musu tsawa na cewa ni na gaji ni ba zan yi ba a'a ko da gaishe su za ka yi kar ka daga muryarka sama da muryarsu Abu Hurairah radiyallahu an yana magana da gyatin masa sai ji muryarsa ta yi sama da muryar gyatin masa sai je sai baiwa ya enter don yana neman gafaran Allah don wannan kalma ba wai kalma ce mara kyau ba a muryarsa ta yi sama da muryar gyatin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma duk wata kalma da kasancewa tana da kyau sai ya kamata kai amfani da su tare da iyayenka ko da abin da ya same ka ne idan ka ga yawa iyayenka ransu zai baci karka ga ya musu don wasu iyaye suna da damuwa akan ƴaƴansu ta yadda yanzu da zaka ce musiba kaza ta same ka hankalinsu zai tashi to karka ga ya musu wa qul lahumā qawlan karīma wahfid lahumā janāha adh-dhulli min ar-raḥmah ka tattara musu sassanninka anan Allah madaukake yana kinayan at-tawadhu kaskantar da kai a gaban su idan rigarka da starch kai shakwara kai me ka zo zaka gaishe su karka tsaya musu da starch dinka ka kalmasa ka nade ka zauna a gaban mahaifinka a gaban gyatumarka ka san menene suke so ka aikata musu menene ba sa so ka nisanta ba wai sai sun gaya maka ba kai ya kamata ka nema idan suna raye ka zo ka gaishe su ta yadda idan zaka fita su yi maka addu'a ta alkhairi su yi maka fatan alkhairi Allah ya kiyaye ka Allah ya buɗa maka Allah ya sa a dawo lafiya wannan kuma kowa ya faɗa mu addu'a ce ta alkhairi balle kuma ta fita daga bakin da Allah yana ansawa Allah subhanahu wata'ala yace ima yablughanna indakal kibara indaka malamai suna nuna mana anan mutum idan har yana raye yana da hali kar ya bar iyayensa su zauna a nesa da shi kai kana birni iyayenka suna kauye ba daidai bane sai dai in abun ya fi karfinka anan la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko wannan shine to anan yau idan muka duba a duniyar yau akwai a kasashen Larabawa da kasashen Turawa an gina gidajen tsofi ko durul ajaza idan mutum mahaifinsa ya tsufa zai kai wannan gidan yayi rajista sai barwa gwamnati gyatin masa sai kai ya bayar wa gwamnati a dinga kula da su har na taba karanta a jarida wata ta fita tana murna wai danta ya zo ya gaishe ta saboda murnar sallah a gidan tsofin sauran ma ba su ga ƴaƴansu din ba amma ita ta fito har tana magana danta ya zo ya gaishe ta a gidan tsofi to amma Allah ya ce indaka to ka zauna da iyayenka kai musu hidima kai musu biyayya sai maka addu'a kuma kai musu addu'a Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kar wannan addu'a ta yanke ba sai sun mutu ba ka dinga sa a cikin addu'o'inka cikin dare cikin sajada ka dinga cewa rabbi ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira yadda kake musu haka Allah zai yi maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita da mu hadisai akan wajibin biyayya ga iyaye hadisin abdullahi ibn mas'ud radiyallahu an da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da haƙoƙi masu girma menene mafi girman zunubi yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak yi wa Allah tarayya bayan kuma me na'am na'am wa huwa khalaq na'am bayan sa
أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك نأكشيني وأنت زانية خليلة جارك أدليل وأن أكت الله سكد وأن آياكو والذين لا يدعون مع الله إلها آخر جاكم حديث دم زوس الله عليه وسلم يكي تشيوا داك تنبيش من أحق الناس بحسن صحبتي يا رسول الله ينا تشيوا أمك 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 ثم حديثا سنة ديوا وأنه يتم بها النبي صلى الله عليه وسلم زوى جهادي annabi yace ɗaya daga cikin iyayenka yana da rai yace dukkansu ne yace kana son lada eh ko maka je kai jihadi cikin su akwai wanda yazo a yace ya bar musu ma suna kuka annabi yace kamar yadda ka sa su kuka ka je ka sa su dariya wajibin bi iyaye suna da yawa kun fi ni sanin su to amma me yake kawo butu cewa iyaye bayan su suka haife mu dubi na kudin da ga ta mata ke yi da wuya mutane ba sa sanin kimar iyayensu mata sai in sun yi aure sun yi haihuwa yayin da matarka ta fara laulayin ciki wata ɗaya biyu uku nan ba abin da zai mata dadi kuma za ta wato ɗabi'arta za ta canza da tana son abubuwa masu kyawu sai kaga tana so ta ci ƙasa wata tana so ta ci gawayi me a cikin gawayi wata fa da ta samu juna ƴaƴanta idan suka shiga toilet suka yi bayan gida sai su ta ce kar ku yi flushin bayan gidan na wari ba sai ta zo ta zauna a ciki ta rufe kanta ta dinga jin warin bayan gidan wata kuma mai gidanta ya fita tana Allah Allah ya dawo ya cire singlet din sa na ciki wurin warin hamatan nan ta dinga sa a hanci tana ta sheka saboda ta canza wa ya canza ta kai ne in ta ci abinci tana amai kwanciya bai mata dadi ba zama bai mata dadi ba ga kuma kana ƙara mata nauyi kana munana ta daga halittanta mai kyawu cikin ta flat amma zaka kumburar da cikin nan yayin da ta haife ka cikin ya zama kamar wani abu ba kyan gani wa ya canza nononta a tsaye ga kyan gani amma ka zo ka tsotsa Allah ya ji kan rai Dr. Ahmad yace da kai da babaka duk kun tsotsi nononta kun tso ka tsofar da gyatumarka kaga idan kaga matarka irin dawainiyar da take yi da kuma wajen haihuwa ka duba in naƙuda ya tashi ya mace za ta ji ni da zan za a dauki shawara ta ba zan ce kowa idan matarsa ta fara naƙuda a hada su sai ta gama haihuwa ya fita ya ga irin wahalar da take sha wallahi suna shan wahala amma ba a ganin irin wannan hidima da suke yi a wajen zamantakewa to iyayenmu irin wannan marhala suka wuce nawa mata suka mutu wajen haihuwa saboda haka menene zai sa bayan wannan wahala da suka sha kuma da ya zo ya zama wani abu ka duba lokacin da ta haife ka tana shayar da kai ka zauna ka ga in ka haihu in aka yi maka haihuwa ka zauna kana kallo yadda take soyayya ga wannan dan in kuda ya zauna a jikinta za ta kore ko in sauro ne kana kuka za ta tashi da kai yanzu da kai da matarka kuna daki ga danku ya tashi yana kuka sai ka ce ki tashi danki ya tashi sai ka sake kwanciya amma ita ba ta ci kai ma danka ne ba ta dauka ta sa a nono tana gengedi kana shan nono sai kai bacci sannan ta aje ka sannan ta kwanta ta yi kwalliya za ta je anguwa ta goye ka a baya kai mata fitsari ba ta jefar da kai ba dadi mata ke ji don kai fitsarin ka samu lafiya amma in kai uba ne ka dauki danka ya fitsari fa rike ga danku ya bata min kayana me yasa ba ku sa mishi pampers ba ko ba haka bane muke yi to amma su ba sa ganin wani abin da suka yi mana da cewa kuma ba za su goranta mana ba duk abin da gyatuma ta yi ba ta taba goranta wa danta aini ne na aini ba ta yin haka saboda Allah ya sa musu tausayi to amma duk da haka za mu butice musu yana daga abin da yake kawo sababi na wato butucewa iyaye da ƴaƴa suke yi na farko wato yana zuwa yana komawa ga su'ut tarbiya
muna na tarbiyyan ƴaƴa da uba zai yi zai sa ƴaƴa su bata cewa iyayensu. Idan Allah ya bamu haihuwa, ƴaƴan nan Allah ne ya bamu kuma amana suke, akwai hanyar da Allah din yace mu tarbiyyantar da su. To idan muka rike su a matukar so fiye da kima, wanda da yawa yau mu haka muke ko kuwa da yawa yau iyaye in ka kwantanta da iyaye shekaru 30-40 baya ya suke ladattar da ƴaƴansu idan suka abin da ba daidai ba, da kuma iyaye na yau, da baka gida ka je anguwa ko kai tafiya, ɗanka idan yayi laifi makocinka zai dau bulala ya zane ɗanka don yayi laifi, kai in ka dawo ɗan bai isa ya gaya maka ba, don in ya gaya maka kai ma za ka ƙara masa, wane ba zai dake ka a banza ba. Amma yau kuma in yaro yayi abu mara kyawu makoci ya zane ɗanka, ina za a gan shi? To kaga abu ya canza. To muna na tarbiyya wajen nuna wa yaro so fiye da kima yana daga cikin abin da zai zama dalili na ɓata mana wato tarbiyya ta fuskar girmamawa da kuma biyayya ga iyaye. Wannan muna na tarbiyya yakan kasance ta wani lokacin ta wajen tsananin so da kuma rashin nunawa ƴaƴa girmama iyaye ɗin, don su ba su sani ba. Amma yaro yana girma sai ka dinga nuna masa, in yayi kaza ka nuna masa bai dace ba, ga abin da ya kamata yayi. In babba ya zo ya je ya gaishe shi, in wani ya zo da kaya je ka karba, in ya faɗi wata magana a ba a faɗin haka, wannan wanin ka ne, da haka yaro zai tashi. To amma idan muka sake yaronka yayi laifi, gatimar ta zane shi, kai in ka zo sai ya zo ya kawo ma ƙara, baba mama ta dake ni, me kai a nai kaza, me yasa kika dake shi? Ba ita ta haife shi ba. Kuma zai zo yawa gyatimar fada, kaga yaro zai raina gyatimarsa. Haka kuma idan uban ne ya dake shi, in ya kai ƙara wajen uwa, ita uwa za ta tsaya tana magana da uban, kai ba ka da tausayi, ai yaro ne, ai kaza ne, sai ka ga da ya zama dalili na buta cewa iyaye. Abu na biyu shine aljahlu bi wato bil huquq, jahiltan haƙoƙi. Da yawa yara ba su san ma, don ba mu karantar da su ba, ba su san ma menene haƙƙin iyayensu ba, da sai mu zaunar da su mu karantar da su, mu nuna musu cewa ga abin da ya kamata su yi ta wajen wato biyayya, kuma idan suka butulce ga sakayya a wajen Allah. Na uku akwai qurana usso, abokan banza. Da yawa yara suna buta cewa iyaye a dalilin abokai. Misali uba ya matsa wa ɗansa, zo kai karatu, ka dawo daga makarantar boko, zo ka je masallaci tahfizul qur'an, zo ka je islamiyya, ga waɗanda ba sa karatu sai su dinga masa wahayi, su dinga masa irin tasu nasihar, baban kan nan ya matsa maka, ba zai baka lokaci bane, kaza kaza kaza. Ko kuma uba yana da wadata, su sauran abokai suna so su samu wannan kuɗin, baban ka me yasa ba zai baka ba, in ya tashi ba ka je ka ɗauka ba? To kaga suna ingiza wannan ɗan. In ka kai manzilin aure sai kaga suna matsawa, gashi na wane ma babansa ya masa aure, me yasa kai babanka ba zai maka aure ba? Kaga ɗazu Sheikh ya yi magana akan wannan ko? Na girma me yasa babana ba zai min aure ba? To kai ɗin me kai yi? Kai ba kai abin da aka gani a gida ba. Na da ana sakar musu wani abu, yanzu ɗanka in yana so kai masa aure, eh ban ki ba zan yi ma aure. Amma yanzu daga yanzu zuwa wata shida misali, ka ɗauki wato ka ɗauka ka ɗora masa wani abu kaɗan haka, duk abin da ya shafi gishiri da siga na gida na bar ma nauyin, ba wai cefanin gida ba, ya dinga sayan siga da gishiri da magi kaɗai na wata shida, ya san ƙimar abin, sai a yi masa aure in ya shirya. Amma haka kawai ɗa zai zo ya ce me yasa shi ba za a yi masa aure ba? Ko ƴa mace ta zo tana cewa ni iyayena sun cuce ni, me yasa ga wanda nake so sun hana aurar da ni? Wato haifan da suka yi da tarbiyyan da suka yi, wannan duk ya tafi a banza akan wanda ake so. Sannan daga cikin abin da zai kawo uququl walidain, akwai uququl abawani li abawaihima, su iyayen biyu su ma sun buta cewa nasu iyayen. Idan kai baka yi wa iyayenka biyayya ba, to da wuya ka yi tsammanin cewa ƴaƴanka za su yi maka biyayya. Shi yasa hadisi ya zo, barru aba'akum tabarrukum abna'akum kama tadinu tudan wa kama ta'malu tujza, yadda kai haka za a saka maka.
to kai idan baka yi wa iyayenka biyayya ba to ka shirya rashin biyayya na nan tafi. Akwai wani tsoho da aka same shi ɗansa yana dukansa yana jefa shi cikin kwata, mutane sun zo suna fada suna cewa kai ba ka da kirki waye waye suka, sai ya ce ku kyale shi, haka ni ma nayi wa babana. Kaga ya samu an zo ana masa, to yadda kai haka za a yi maka. Akwai wata kissa da na karanta na wani yaro a ƙasar Larabawa, yaro ƙarami ne, mutumin yana da mata yana da ƴaƴa ga mahaifinsa, mahaifinsa yana da ɗakinsa da wurin toilet ɗinsa a cikin gidan a gefe, iyalansa suna gefe, direbansa yana nan wato baki baki. Sai mahaifi kasan tsofi ko matarka ce ko wane ne, in yayi ba daidai ba mahaifi zai yi magana. Sai matar ta ce da mijin babankan nan ya matsa mana ka fidda shi ɗakin mai gadi mana, wato ɗuwan ɗakin waje kenan inda direba da su masu gadi suke, a fidda shi can. Shikenan yaro ya yarda da maganar matarsa, ya zo ya ce baba yanzu ya kamata aka koma wannan wuri kai kaza, aka ɗauki uba aka kai shi can, ana sa mishi abinci a kwano mai kyawu na tangaran na food plus waye. Sai matar ta ce ana bata mata kwanuka, a sai masa kwanon roba wanda ba sai ka wanke ba, in ya bushe in ka goge ma ana cewa tukwanin kazamai. To irin wannan ya saya ake sawa uban abinci. Tsohon nan yana nan ba wankan kirki, haka Allah ya ɗauki ransa. Da ya rasu wurin an rufe wajen hakan nan na wasu sauran ɗan lokuta kaɗan, sai ya ce bari a buɗe a share wajen, direban ya zo wajen. Da aka zo shi ya zo da ɗansa wanda bai wuce shekara 6 zuwa 7 ba, shi wato mai gidan kenan. Aka buɗe ɗakin sai ga tsumman rigan baban a kan gado, ga roban da ake sa masa abinci ɗin. Sai yaro ya je gudu ya rungumi roban ya sa a kirjinsa. Baba ya ce kai kawo me za ka yi da wannan, kawo za a je a jafar. Ya ce a ina so, me za ka yi da shi? In ka tsufa zan zuba maka abinci a ciki. Da jin haka uba sai ya faɗa a kan gado sai ya fara kuka, ashe akwai abin da ke jiransa. Yadda ya yi haka za a yi shi. Saboda haka wani daga cikin uku ɗin yakan zama dalili daga kai uba, yadda ka riƙe iyayenka haka kuma Allah zai sa ayanka su riƙe ka. Daga ciki akwai wato ko rashin lafiya ko wani hali na talauci wanda in ya tsufa ya wana, in an ɗauki lokaci a ciki mahaifi baya da lafiya ko mahaifi yana cikin talauci, wanda idan ɗan nan bai samu tarbiyya ba wani lokaci zai zama dalili na butulcin ƴaƴa. Misali yana makaranta da abokanansa ana tafiya, sai don rashin biyan kuɗin makaranta aka kore shi a makaranta, a nan zai ga laifin waye, mahaifinsa bai biya masa kuɗin makaranta ba. Wannan yakan zama dalili na butulcewan wato wasu ƴaƴan. Sai dai uba zai iya gyaran wannan ta nuna wa ɗansa irin halin da ya shiga ciki. Shi yasa ake so mu dinga jin ƴaƴanmu kusa da mu, mu ja su kusa da mu. Iyaye na da suna jan ƴaƴansu kusa da su, amma na yau suna nesantar da ƴaƴansu daga gare su. Wani aboki na Allah ya ji kansa yake gaya mun, ya ce shi fa yana fahimta yadda iyayenmu suke jan mu jiki da yadda mu muke nesantar da ƴaƴanmu, kamar halayenmu ne ba su da kyawu, shi yasa ban masu ƴaƴan namu su sani. Amma halinka yana da kyawu, da wuya a ce ka nesantar ɗanka daga gare ka, saboda kana so ya gaje ka, kana so ya koyi halinka da ɗabi'arka, kana iya tafiya da shi wajen abokananka ka nuna masa cewa wannan abokina ne, wannan abokina ne. Kaga zaka kulla alaka, ko bayan ranka za a yi mu'amala da wannan abokin. Sannan kuma daga cikin abin da zai kawo butulcewan ƴaƴa, ashjaru bainal abawain, husuma, jayayya, faɗa tsakanin iyaye biyu. Kai da iyalanka a cikin gida wani abu ya faru, in kai ne kake da magana maimakon ka jata ko ka jira lokacin da babu yara, sai ka tsaya kana mata faɗa a gaban ƴaƴan, ko ita ta tsaya tana ma faɗa a gaban ƴaƴan, to wannan husuma da ake yi, yau ka faɗa ta faɗa, ka faɗa ta faɗa,
yaro dole zai goyi bayan ɗayan ku, idan ya goyi bayan ɗaya to ya kaurace wa ɗayan kenan, to kaga musiba ta faru. Ko da yace baban nan bayi da kirki kullun yana zage mamata, ko mamata wallahi ta dinga matsa, akwai wanda yazo yace baba da Allah kai aure mana, me yasa? To mamata ta matsa maka, ka gani? Sannan daga ciki akwai rashin adalci tsakanin ƴaƴa. Kana da ƴaƴa fiye da 1, 2 zuwa 3, idan baka yi adalci tsakanin su ba, to kai kuma za ka rasa biyayyan su gare ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nu'man ibn Bashir, baban shi Bashir ya bashi kyauta na gona, yatimar Nu'man din sai take cewa ban yadda ba sai ka sa Annabi ya zama shaida. Da yazo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ka baiwa dukkan ƴaƴanka? Sai ya ce a'a, wannan kadai na baiwa. A wani lafazin ma ya ce na fi son sa saboda shi dan amarya ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ashhadu ala al-batin, ba zan zama shaida akan ƙarya ba, ka nemi wani ya zama shaida. A wani lafazin ya zo cewa sai Annabi ya tambaye shi, shin kana so su yi maka biyayya kuma duka? Ya ce eh. Ya ce to ka mayar kowa ka ba su, ko dai a ba su gaba ɗaya ko a mayar gaba ɗaya. To yayin da uba yana fifita wani ɗaya daga cikin ƴaƴansa a wajen kyauta, ka baiwa wannan, ka hana wannan, wanda ka hana shi ba za ka tsammaci biyayya a gare shi ba. Sannan hakan zai faru wani lokacin ta fuskar ladabtarwa. In don ladabtarwa ne za ka hana shi, akwai buƙatar ka fahimtar da shi, ba zan baka ba, ka baiwa wannan ka ba, kai ba zan baka ba don ka yi kaza, kai ba zan baka ba don baka zuwa makaranta. Ka nuna masa dalilin da yasa ka hana shi, amma ba kawai ba don son ranka kawai ka ce za ka bai wanda kake so, ka hana wanda kake so, to lalle zai zama dalili na butucewa daga ƴaƴan. Sannan kuma daga cikin abin da zai zama dalili na butucewan ƴaƴa, wato at-talaq, saki ba tare da lura da abin da zai biyo baya ba. Yayin da mutum ya zama yana saki akai-akai, ko ba akai-akai ba, misali mace ta haifa maka ƴaƴa, in ka sake ta, wannan matar za ta bar gidanka, wacce take gida za ta musguna wa ƴaƴanka, da yawa abin da yake faruwa kenan. To ƴaƴan nan za su tuna waye ne sababi? Babanmu ne ya saki mamarmu, shi yasa ake mana haka. Wani ma zai zo ya nemi kamar yadda yatimarsu, to irin wannan zai zama dalili na butucewan wato ƴaƴa ga iyayensu. To tunda haka ne, menene mazahir na butucewa iyaye? Mun ce butucewa iyaye, sabawa iyaye. Wani bai san ma menene sabawa iyayen ba, yakan bambanta wani lokacin daga wani wuri zuwa wani wuri, daga al'ada zuwa al'ada. Amma akwai inda ake haɗuwa gaba ɗaya. Al'ada yanzu idan mahaifinka yana zaune, ka zo ka ce baba salamu alaikum, ka bashi hannu, ka tsumbanci kansa, zai ce wannan kuma yau me ya same shi, ko a Larabawa kuma in kai haka shine biyayya din. Ko kuma ka zo babanka yana zaune da tabarmansa a zaure, ka zo da takalminka ka wuce ka shiga cikin gida, yaron zamani yana takani da wuce da takalmi gogwa. A wani wurin kuma ba haka bane, wannan al'adance kenan. Amma inda zamu haɗu gaba ɗaya zai yiwu, yana daga cikin sabawa iyaye, butulcewa iyaye, ka sa iyayenka su yi kuka a dalilinka, ko ka je kai sata a kai ka police station. Subhanallah, akwai wani mahaifi fa ya mutu, ka san me yasa? Ɗansa ya yi sata, an je an kulle shi, ya je ya karbi ɗan, aka nema masa kuɗi, baya da kuɗin da zai bayar, kawai zai zo jingina ya zauna, kawai sai ya mutu, zuciyarsa ta gama aiki. To akwai da yawa ƴaƴa suna sa iyayensu kuka, musamman gyatuma. Ko ka je ka tsokani wani, ka ɓata wa mutane kaya, ka je kana yin wani abu kullum ana dinga kawo ƙara, karanka ka yi kaza, ɗanku ya yi kaza, ɗanku bai yi kaza ba, to wannan musibar a kiyaye ta. Kada ka zama dalili na kukan iyayenka, ka yi ƙoƙarin faranta musu rai. Daga cikin butucewa iyaye, rashin yi musu haƙuri a kan yanayinsu. Wasu iyaye suna da fishi, wasu suna da faɗa, wasu suna da bani-bani,
ka bi su a hankali. Shi yasa Allah ya ce fala taqullahuma uffin, saboda ya san halin da wasu iyayen suke ciki. Akwai iyayen da ba ruwansu da harkar ƴaƴansu, akwai iyayen da kuma saboda damuwa da suke tsakanin su da ƴaƴansu, wallahi zaka tausaya wa ƴaƴan. Akwai wanda fa gyati mace da ɗanta da ita suna gida ɗaya, yadda ta matsawa iyalin gidan, mace da daddare za ta yi kwalliya ba ta jira ki mijinta ba, gyatimar mijin tana zaune sai ta ce ke yanzu dare ma ai bai yi sosai ba, ina za ki je? Gyatimar mijin, to kaga wannan ta shiga haƙƙin ƴar mutane kuma ta shiga haƙƙin ɗanta. Saboda haka ba za ka ce ai ma ai mata ta ce ai ta zo ai, a'a, ka san ka zama kana da siyasa. In gyatimar ka ce ba ta da hakuri, ka zama kana da siyasa. Idan iyalinka ne ba ta da tahammuli, ka zama kana da siyasa. Kada ka fifita matarka a kan iyayenka, kada kuma ka musguna wa ƴar mutane idan gyatimarka ba ta yi daidai ba. Ka san yadda za ka ba ta hakuri, ka yi siyasar da za ku rabu lafiya. Sannan kuma as-sirah amamahum, tsawa ko ɗaga murya a gabansu yayin da kake magana da su, ko kuma saboda wani abu da suke gaya maka ranka ya ɓaci, ka tashi kana tafiya suna magana, ka tashi kana tafiya suna magana, ko ka buga ƙofa da ƙarfi, ko ka daina ziyartar su akai-akai don wani halin da suke da shi. Sannan daga ciki akwai wato rashin taimaka musu a duk halin da suke ciki. Iyayenka duk abin da ka san suna bukata daga lokaci zuwa lokaci ba sai sun tambaya ba, na abinci ne, na tufafi ne, na kayan marmari ne, ka san meye suke so meye ba sa so, kai musu a lokacin da suke bukata. Me yafi daɗi ka kawo gyatimarka abu ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya buɗa maka, kai ma Allah ya sa naka yayi maka, ai an gama maka. Ni kam Allah ya arzuta ni da irin wannan yatimar. Allahu akbar. Zan yi tafiyan nan sai da ta yi min wasiya. Kar ka yadda ka tafi kai kadai. Allah ya maka albarka, Allah ya buɗa maka, Allah ya baka sa'a. Kullun sai dai ban shiga ba, in nace ina kwana to sai na samu wannan addu'a. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khaira. To kowa ya rike gatumar sa fiye da haka. Yau mutum ba zai kosa ba wajen wankewa matarsa kaya, amma yaushe rabonka da ka wankewa gatumarka kaya ko mahaifinka kaya? Kai da ɗanka kun zama kamar aboki da aboki, ka zo da kaya bai taimaka maka ba, kana goge motarka ya ce baba ina kwana ya wuce, to da me zai amfane ka? Sannan kuma daga ciki akwai wato taba musu dukiya. Mukan samu da yawa daga cikin yara yau sun bude duniya, sun bude idansu a duniya ta fuskar ababai na kyalkyal, abu mai tsada, waya mai tsada, mota mai tsada, wane ne mai tsada, sai ga yara suna dinga satan kudin iyayensu. To sata kudin iyayen daga cikin ogogo, yana daga cikin butulcewa iyaye, don duk lokacin da suka sani ransu zai baci, wajibi ne mutum ya kiyaye. Sannan kuma da rashin sa sunanka da sunansu, ma'ana hada sunanka da sunan iyayenka. Hadisi ya zo a kai, duk wanda ya san iyayensa ya ki ambaton kansa da su, ma'ana dangana kansa da su, in har ya yi ne don kaskantar da su, to wannan mutumin ya aikata babban zunubi. Komin talaucinsu, komin jahilcinsu, su ne suka haife ka. Kai dan waye ka faɗi sunan babanka? Amma wani yana jin kunya ya nuna babansa. Akwai wanda ya gina gida ya kawo babansa, baban yana zaune a zaure, in ya zo a da abokanansa ba zai ce ga wannan babana ne su gaishe shi ba, haka zai wuce ya shiga. In wani ya tambaya sai ce wani tsohonmu ne muka kawo shi, baban shi da ya haife shi, wai yana jin kunya ya nuna cewa wannan babansa ne. Wannan yana daga cikin wato al-uquq, wanda dole ne
mu kiyaye shi. To tunda ana nuna mun lokaci ko? To tunda uquq yana da wannan hatsarin. To idan mutun ya burtije wa iyayensa me zai biyo baya? Na farko la'anar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya nuna mana akwai wa'inda Allah ya la'ance su daga ciki akwai la'anallahu man la'ana walidai. Duk wanda ya la'anci iyayensa Allah ya la'ance shi. Sannan kuma akwai ta'jilul uquba. Hadisi ya nuna ithnan yu'jiluhum Allah fi dunya al-baghy wal-uquq. Zalunci da burtucewa iyaye Allah yana gaggauta su. In har baka tuba ba baka nemi yafiyin su ba burtucewa iyaye wallahi zaka ga sakayya. Akwai wanda ni na gani da ido na. Akwai wanda naji da kunne na. Wata mace ta zo waje na tana nuna min damuwarta. Suna da mai gida yayi rashin lafiya. Ba zai iya tashi ba. Ayyansa sun zama manya-manya ga sunan. Matar ita ce suke kai shi bayan gida. Take wanke shi, ta kawo shi. Ba ta da karfi da ita da sauran waɗanda suke iya taimakawa, amma ayyansa ba wanda yake. Nace ayyansa ne, ayyansa ne. Sai nace to amma ya shi alakarsa da iyayensa? Wallahi budan bakin matar tace kai malam ba kyau. Ashe ma abin da yayi wa uban su ba su mar ba. Da uban yayi rashin lafiya, yana kwance. Yayi bayan gida a jikin sa. Idan ya zo zai wanke shi sai ya kama shi ta kafa ya ja shi haka ya kai shi bayan gida ya zuba masa ruwa. Mahaifin da ya haife shi akwai wanda saboda shan tabar wiwi da shi da abokane ya ta masa in ta ci abinci amai take yi. Ya zo karshe ma ya nemi ya kulle mahaifinsa din. Amma me zai faru? Yu'jiluhum Allah fi dunya. Wallahi ya bar duniya baya da hankali. Yana bin mutane yana karban naira 5 naira 10. Allah yana gaggautawa. Akwai kuma dalili sakamakon butucewa iyayenka zai zama dalili na lalacewan iyayenka kai din. Tunda sakayya ce. Karshe kuma mutun ya shiga wuta sannan kuma wato addu'ar iyaye Allah zai ansa akan ka idan suka yi maka. Tunda na alkhairi ma Allah zai ansa balle ka shiga haƙƙin su. To menene magani? Magani shine at-tauba ila Allah subhanahu. Mutuba zuwa ga Allah tun yanzu. Mutun yayi nadama idan har iyayen suna raye ya nemi yafiyan su. Idan suka fusata ya sa wani a tsakani ko limamin anguwa ko wani baffanka ko wani kawunka yazo ka zo ka kama kafan shi. Yazo ya nema maka gafara a wajen iyayenka. Sannan kuma ka yawaita yin wasu abubuwa wanda da baka yi su ba wanda ka san suna so. Sannan kuma ka zama kana mai kyakkyawar sauraro gare su. Yayin da za su yi magana kar kana sauraron su kana kallon wani wuri ko kana danna wayanka ko kana karban waya a gaban iyayenka su suna so su yi magana da kai sai ka ce wallahi an yi min waya ka tashi ka fita. A mai waya bai isa ba. In yana so ya zo ya same ka inda kake. Yanzu ka nuna masa cewa kana gaban gyatumarka ko kana gaban mahaifinka. Sannan kuma da yawan ziyartar su, da yawan zuwa wajen su, da yawan kyautata musu in suna nesa ma ya zama kana zuwa musu akai-akai. Sannan kuma duk lokacin da suka neme ka kada ka ce ba ka da lokaci. Ka ansa musu, ka je musu. Kuma in suna da abokane ka girmama su. Bayan mutuwa wanda shine na karshe, idan iyayenka sun mutu fa wani ya bata cewa iyayen sun mutu, kai ma da baka bata cewa iyayenka ba bayan mutuwar su ba wai ka rabu da su shikenan ba. Akwai abin da zaka yi musu. Na farko akwai addu'a. Hadisi ya tabbata ko? Wanda yazo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam hal baqa min birri abawayya shay'an abarruhuma ba'da mautihima. Akwai wani abu da ya rage ne akan daga bin iyaye bayan sun mutu? Annabi ya ce eh zaka yi musu addu'a. Zaka iya kai musu abin nan ka sadar da zumunci da bai sadarwa sai ta dalilin su. Ka girmama abokanan iyayenka, dangin iyayenka, ka yi sadaka saboda su, ka sadar da zumunci saboda su, ka yi aikin hajji domin su, ka gina masallaci ko makaranta ko ka tona rijiya saboda su. Ya zamanto sadaka jariya ga iyayenka. Wayannan suna daga cikin ababai da za a yi domin wato biyayya ga iyaye bayan mutuwansu. Kuma a kodayaushe mutum ya dinga addu'a ba wai
ka girma shikenan ka zama uba ba matukar kana da rai ai ka san kana da iyaye to addu'a ga iyaye bai karewa har ka mutu duk lokacin da zaka yi wa kanka addu'a to ka sa iyayenka cikin addu'a muna roƙon Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu ya hada mu cikin rahmarsa aktafi bi hadal qadar wassalamu alaikum wa rahmatullah amin wa iyyaka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akramaka Allah Sheikh Muhammad Mustafa Maiduguri muna addu'a Allah ya saka da alkhair Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ci kun ga a cikin yan mintunan da malam ya samu mun amfana ƙwarai da gaske kuma ba dan ba dan ba ma sai a ce a kwana na yi akwai gajiya malam ya yi tafiya kuma gobe idan Allah ya kai mu kamar malam shine da bai farko da safin Allah ya kai insha Allah kaga gara mu bar malam ya samu ya je kinsa domin a ci gaba da inda aka tsaya muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi mu kuma Allah ya ba mu iko aiki da abubuwan da muka ci malam ya ba da ƙarfi musamman game da bangaren abubuwan da suka shafi illolin da ke cikin saba ma iyaye kuma tsakani da Allah muna cikin wani zamani yanzu da yawa matasa mun fada cikin wannan fitilu a taƙaice wasu abubuwa ne ke son ambata guda biyar da aka yi da abubuwan da malam ya ambata mana kowanne daga cikin rana sai ya yi lokacin da malam yake bayani sai na tuno wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna muhimmancin biyayyar iyaye da kuma hadarin da ke cikin saba ma iyaye Imamul Bukhari ya rawaita hadisin a cikin littafinsa At-Tarihul Kabir daga Amr ibn Murra al-Juhani Allah ya yaddada shi yace wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya manzon Allah ka bani labari kana ganin ya manzon Allah idan nayi salloli guda biyar da Allah ya farlanta mini na azumci watan Ramadan kuma nayi aikin haji fa ma zali to me ke gare ni ya Rasulullah sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace man fa'ala dhalika kana ma annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina illa ay yuqqa walidayhi annabi yace wanda diya aikata haka waɗannan abubuwan da aka lissafa to ranar alkiyama yana tare da annabawan Allah da siddiqai da shahidai da sauran mutanen kirki sai dai fa in ya saba ma iyayensa kaga sai manzo Allah ya ambaci wani abu guda wanda duk sallar ka duk azumin ka duk aikin hajjin ka duk sadakar ka wallahi in ka rasa shi ba za ka shiga aljanna ba wannan abu ba wani abu ne ka ci ne biyayyar iyaye in ka rasa biyayyar iyaye ka tsandama cikin saba ma iyaye wallahi in sunan ka sallau saboda sallah ba za ka shiga aljanna ba dole mu gane wannan wurin da kyau abu na farko kenan abu na biyu wata kyakkyawar magana da Abu Huraira ya ambata dangane da yadda ya kamata mu'amalanci iyayenmu Abu Huraira Allah ya yadda da shi wata rana ya ga wasu mutane guda biyu sai ya tambayi ɗaya ya ce waye wannan a wurinka sai ya ce mahaifina ne sai ya ce to ga shawara ina baka kar ka yadda ka kira shi da sunan shi kuma kar ka yadda ka yi tafiya a gaban shi kuma kar ka yadda a je wuri ka zauna kafin ya zauna kaga wasu matakai uku ka kula da su game da mahaifinka kar ka kira mahaifinka da sunan shi daga cikin tarbiyyar da muka taso maka iyayenmu a kasar nan ba wai sunan shi ba mai sunan iyaye ba iya kira zaka ji mutum in sunan baban shi Ibrahim mai suna Ibrahim sai ya ce mai sunan baba ko babana yana girmama wannan sunan in ya sa ma dan shi sunan ba zai kira ba ko a ce abba ko a kira wani suna dai da sai an nuna girmama iyaye amma yanzu duk an watsar da waɗannan abubuwan mafi yawa baban ne kawai zai kara ya ce baban amma baban na cewa dole ne duk mai sunan babanka ba za ka kira shi ba a wannan gaya maka irin abin da aka taso da shi ne a wancan lokacin ilimi ya yi karanci fiye da yanzu amma kuma aiki irin na ilimin kusan ya mafi abin da ake yanzu to wannan shi ne abu na biyu Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana to bayan nan kuma sai abu na uku shi ma wannan abu na uku a dunkula abubuwa ne guda biyar da babban malami kuma basaraki
sarkin musulmi Muhammadu Bello dan Sheikh Usmanu dan Fodi Allah ya gafarta masa ya rubuta littafi karami yasa mishi suna Kitabu Birrul Walidain a cikin littafin da ya karanto ayar da mallam ya fassara mana ta cikin suratul Isra yayi bayani sai ya ce to a jumlace abinda ayar take karantarwa an daura ma kowanne da game da iyayensa manyan abubuwa guda biyar ne idan ya hada waɗannan abubuwa guda biyar to ya tabbata mai biyayya yace abu na farko a cikin biyar din nan shine ya iya kokarin sa wajen ganin ya tunkuɗe masa dukkanin wani abin cutarwa a tare da su kariya yadda shi ya cutar da su sannan kada ya ga za a cutar da su ya bari sannan kada ya ga wani abin cutarwa ko wani abin ki ko wani abin kyama zai kai gare su ba tare da yayi iya bakin kokarin sa wajen ganin ya tunkuɗe musu ba Mallam Muhammadu Bello ya ce abu na farko kin abu na biyu yace ya kiyayi daka musu tsawa ko gaya musu kalma mara dadi wanda da aya ta yi ishara akan haka ko a aikace ko a me a magance dan akwai wanda aikace zai idan iyayen shi suka yi masa magana an abu ba zai ba za ka ga yanayin gidan shi kai zai nuna kamar yana ce ai sai kuma ku yi kaga bai fito ya ce ba zan yi ba amma a aikace yanayin sa ya nuna ba su isa ba domin watakila sadda suke magana ma hankalin shi baya wurin kamar yadda mallam ya ambata mana ya kamata sadda iyayenka ke maka magana umarni suke maka ko hani ya zama idanka ya tattara akan su da kallanka da sauraronka da fahimtarka ya zama haka abu na uku yace yayi magana da su da abin da yake mai kyau kamar ya rinka fadin ya abata ya umma ya sayyida irin waɗannan kalmomi ba ya dinga kiransu gatsau ba na daga cikin abin da malamai suka ambata kuma a wannan zamani da waya ta zo suka ce daga cikin kyautata ma iyaye yau in kana magana da iyayenka sun kira ka a waya kar ka yadda ka kashe musu waya sai in suka kashe kar ma yafinka ya kira ka a waya yana magana koda ya ce eh kaza kaza ka datse wayan a a ka bari shi ya gama ya katse wayan in ya katse wayan to sai ya kashe naka amma ba shi daga cikin da'a mahaifinka na magana da kai kila bai gama magana ba kai ka katse waya ka riga ka ji abin da kake so wannan na goya shi ne dangane da abin da mallam ya faɗa abu na hudu ka zanto mai tawalu a gaban su karka yadda kana gaban iyayenka ka ringa jin kai wani ne in kana gaban iyayenka kai ba kowa bane ka kasance yace a gaban su yadda ka san wani bawa wanda yake mai kaskanci a gaban wani shugaba wanda yake mai daraja to ka girmama iyayenka yace abu na biyar ka yi musu addu'a amma fa wannan da sharadin sun kasance musulmi bayan sun mutu kenan ka ta mai iyayenka addu'a in suna raye Allah ya shiryar da su in ba musulmai bane Allah ya sa su mulunta su musulunta in ba musulmai bane amma ma damar sun mutu ba kan tafarkin addinin musulunci ba to aya alqur'ani karara ta haramta kai ta addu'a na nema musu gafara Allah ya shiryar da mu abu na hudu na uku ko na karshe ko na hudu na karshe ne to abu na karshe Al-Imam Shafi Allah ya gafarta masa yana fadin wasu abiyat yana cewa atiqil ilaha kama amar wa mla'fur adaka bil hadar wa ati abaka fa innahu rabbaka min ahadi sigar wa khda li ummika wardiha fa huquqaha ihdal kibar yace kai biyayya ga ubangijinka kamar da ya umarni sannan ka cika zuciyarka da taka tsantsan da jin tsoron saba ma Allah kuma kai biyayya ga mahaifinka domin mahaifin nan naka shi ya rene ka tun kana karami kuma ka zanto mai tawalu ga mahaifiyarka ka nemi yaddarta domin haƙoƙinta yana cikin masu girma daga cikin haƙoƙin da ke kanka kamar yadda ko mallam mai izi ma yana cewa wal walidaini falatan harhuma unufan qad rabbayaka saghiran ghayra munfatimi qad tala ma sa'irat fil layli a'yunuhum khaufan alayka wa aynullahi lam tanami yace kuma mahaifa guda biyu karka daka musu tsawa cikin rashin da'a karka yi magana ka daka mahaifinka tsawa domin sun raine ka tun kana karami tun kana shan mama tun ba a raya yi ka ba yace an dade ma wani lokacin a dauki lokaci mai tsawo idan su bai bacci ba saboda kai baka samu kai baccin ba saboda jin tsoron wani abu kai ya cutar da kai tare da fasan san cewa idan Allah baya bacci shike ba da tsaro amma kuma suna kallonka shi yasa mu kiyaye mallam ya ambata mana wata kissa mai ban mamaki kuma mai ban tausayi wannan sai yasa na tuna wani abu da zan tsaya akai shi ma wani mutum yayi irin wannan gangancin ya daga hannunsa ya maru mahaifin da ya haife shi
to amma kun san abin mamaki da ya faru noma suke a gona sai ce shi ya gaji baban yace kaga rago kuma wallahi ba wani abu yasa yan baban haka ba akwai wasa ne zai tafi kallon kwallo yi ba zai tsaya a gona ba yana da wasan kallon kwallo baban yace ba za a yi haka ba ya wuce baban ya ga ya isa da shi kuma ya isa din sai ya fusgo shi wallahi yana daga hannu ya watsa mai biyar hankalin shi ya tashi baban ya shanya bakin cikin da damuwar bai ce alawa wallahi sai da Allah ya rayar da wannan dan ya kai shekarun da ya aure ya haifi da kuma dan ya girma kuma wannan gonar ta gado ana nan ana noma a cikin ta da Allah ya tashi raba mai wallahi a gonar da ya mari a gonar aka mare shi kuma a gaban kakan wannan jika ya daga hannu ya dalla ma uban mari bai san yayi ba mallam kuma shi da yayi dayan ma abinda ya baka mamaki daga hannu ya zai sake dalla ma uban mari na biyu shi kakan ya rugo da gudu ya shiga tsakiya ya ce dayayi yana fadin kalmar dayayi sai ya tuna shi wannan ya san me yayi sai da yake na shi rashin jin kawai sai ya fashe da kuka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ya ce baba ka yafe mini kaga wannan ya zama sanadin shiriyar sa to abinda ake ga ya mara dai shine kamar hadisin manzo Allah da yace ku bi iyayenku iyayenku su bi ku wallahi in baka ba za a bi ka ba in baka ba za a bi ka ba saboda haka da wannan nake jin hankalin mu mai iya bakin kokarin mu wajen ganin mun kyautata mu iyayenmu mun bar duniya suna masu yarda da mu in kuma su ne suka riga mu ya zama mun rabu da su lafiya kuma ko me zaka yi ba za ka kawo su bane yanzu iyaye fa suna kyautata maka burinsu Allah ya raya ka sai da kike karami burinsu ka zama wani abu da wani zai gangance ya kalli mahaifiyarka ya ce mata Allah ya raba ku lafiya to ba ta da abokin gaban da ya fisa me kake nufi Allah ya raba su lafiya ya mutu ba shine burinta ba ka girma ka zama ka samu ingantacciyar rayuwa amma kai in shekaru suka kama iyayenka suka ba rashin lafiya ana ta jinya sai ka ji kowa ya tashi mai Allah da ya raba lafiya ma'ana abin da yake nufi Allah dai ya sa su mutu suna masu yarda da kai kuma sai ka ji mutum yana ta cewa amin ko ba haka bane to mu kiyaye wannan Allah madaukakin sarki ya taimaka mana akwai kafin abu na gaba akwai neman taimako da za mu amfani da wannan daman a nemi taimako saboda ci gaba da ayyukan karantar da addinin musulunci yan agadi su kewaya lungu da sako ciki da waje a nemi gudunma fi sabilillahi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bada ayyukan taimakawa kuma la'akari da yadda lokaci ya tafi kuma kamar yadda muka ambata mallan yana da takarda ta gobe ina amfani da wannan daman muna ba jama'a hakuri akwai malamai gaskiya anan wadanda za a bude damar ta aliki yanzu to sai gari ya waye to ana ta shan wa'azi gobe ma za a sha wasu takardun saboda haka in Allah ya so kuma gobe sai mu hada a Zaria Road inda mallan kuma insha Allah zai mana karatu akan tsarin shugabancin sayyidina Umar dan Khattab Allah ya yarda shi muna roƙon Allah ya taimaki mallan Allah ya lankwanta masa alkhairi wajen gabatar da wannan darasi zan amfani da wannan dama in kirayi dan uwa malamin mu mallan Aliyu Ibrahim Shafi'i okay afwan kafin nan akwai jawabin mai masaukin baki babban malami Sheikh Adam Muhammad Gada Sogai mallan ina addu'a ta musamman Allah shi kara ma lafiya da imani wannan jajircewa da kake a wannan gari kana karantar da bayin Allah musamman matasa ana daura su akan seti Allah ya saka ma da alkhairi Allah kada ya gajiyar da kai a wannan aiki Allah ya nuna maka khalifofin da za su rike wannan aiki tun da ranka ai shine nake kara addu'a wasu ma za su sake bayyana zan yi amfani da wannan daman in gabatar da mallan koda a minti biyu ne ba zai rasa abin da zai ambata ba daga nan sai mu abin nan insha Allah ta'ala akarmaka Allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله فلن تكي يا يمين يوا جندا دي يا يمين يوا غوديا غا الله نباتا يين يوا من غودي والله Allah dai ya haskaka mana wannan majalisi da wannan dattijon malami namu wanda ya tattaki tun jiya ya taso domin wannan aiki wanda yake aiki ne guda biyu mun sani
akwai aikin semina ta kasa baki da to sannan amma dalilin wannan kuma inda ba dan haka ba wata kila sai yau zai taso malam muna godiya wannan muhimmanta mu da kai duk da cewa mu ba mu kai komai ba muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi amin yanda ka faranta mana rai Allah ya faranta maka da sakamakon gidan aljanna amin yanda ka ji yadda mu dadi na mahaifiyarka tana nan a raye Allah ya kara mata lafiya amin Allah ya kara mata lafiya amin Allah ya baka ikon yi mata biyayya biyayyar da za ta yi maka sanadiyar gidan aljanna muna gabatar da godiya zuwa ga dan uwa aboki amini malam Mustafa bamalli ango har yanzu bangonci yake yi to akwai wata ne akwai wata ne to har yanzu dai amarya ce muna masa addu'a Allah ya kara masa albarka Allah ya kara wa rayuwa albarka irin waɗannan matasa namu muna fatan Allah ya yawaita mana su to ga dattijon alaran ma shi ma dattijo mai kama da yara shi ma yazo ya bada gudunmawa Allah ya saka da alkhairi to wannan maudu'i kan malam ya taba ko ina tunda ya ce da ma wabi diddiha ta tabayyanu al-ashiya in kana son ka gane mata kana son ka zuka man shi abokina bai san ina yake ba tukunna saboda babu diddu da da diddu to muna fatan Allah ya kara muku albarka to ga malamai nan ga malam Shafi'i ga doctor ga sunan dai la tu'addu ga shugaban malamai nan duka yau majalisin namu fa a cike yake cicip to amma saboda malam yaje ya huta kuma yayi shirin aikin da zai fuskanta mafi muhimmanci zamu tsaya anan ayi hakuri ba za a samu daman cewa komai ba sai iya abin da waɗannan malamai namu suka gaya mana muna fatan yanda kowa ya zo lafiya Allah mai da shi gida lafiya Allah kuma ya sa gobe mu yi kitabu humis Allah ya taimake mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Adam Muhammad Gadar Saugai Allah ya saka da alkhairi malam yayi jawabin godiya a takeice kuma bayan ta aliki ma har ta daliki malam yayi Allah ya saka da alheri abuwan akarmakallahu kafin a tashi akwai wata muhimmiyar tambaya guda ɗaya da ta zo akarmakallahu wanda muke roƙon alfarman zamu gabatar da ita wani bawon Allah ne yayi tambaya akarmakallahu yace ina hukuncin mutumin da musamman irin wannan yanayi da sallah ta matso idan ya tashi siyan kayan sallah to sai ya fifita matansa akan mahaifiyarsa ninkin ba ninkin zai zama na tayu ita matar za a siyo mata atamfofi masu tsada ɗan 30,000 40,000 tayu ko mahaifiyarsa in ta samu na 2,000 Allah ya saka da alheri to shine yake tambayan ina hukuncin wannan akarmakallahu eto wato kamar wani bawon Allah da ke cewa idan kana so ka san ka san matsayinka a wajen Allah to ya matsayin Allah din a wajen ka saboda haka iyaye wato wanda yayi haka yadda matsayin su ke wajen shi haka kuma yayi mu'amalance su amma in ba haka ba iyaye suna so a yi musu mai kyau a saya musu mai kyau wa gambari ne ko ko buwa ce ko gezina ce ka saya mata mai kyau wanda yake da mace daya wato ba shi muke magana ba wanda yake da mata biyu zuwa uku zuwa hudu ba mu da kuyango anan muka tsaya to yana da kyau duk abin da mutum zai saya karancin biyayya na iyayensa ya zama daidai da na iyalansa karancin
so samu na iyayen ya wuce na wato iyali. Akwai abin da nake so in faɗa dazu ya zo mun a kaina amma bai fita a baki na ba. Wasu daga cikin irin rashin biyayyan musamman iyaye maza, sai ga mutum ya sa riguna sun tsufa sai ya diba ya kai wa mahaifinsa, mahaifin ya sa rigar da kai ka sa ka gaji, wallahi kuskure ne. Duk wanda yazo zai ce ga mahaifin wane, a kalli riga mai kyawu a jikinsa, wannan rigar fa ai ɗana ne ya kawo min. Allah ya masa albarka, shi ɗan uban yana masa albarka, kuma waɗanda suka ga wannan abin a jikin uban za su yi masa addu'a ta alkhairi. Saboda haka iyayenmu wallahi mu yi hattara, mu yi iya kokarin mu faranta musu rai kafin tamu ta zo ko tasu ta zo. Yana daga cikin abin da yake tayar min da hankali idan ana ambato zancen mutuwa ko rabuwa da iyaye, yadda na san gyatu mata take sona, wato ina tsoron kar in riga ta mutuwa ta ji zafin mutuwa na, hankalinta ya tashi, kuma ni in na rasa ta kuma ni kuma ya zan ji. Wallahi kullun abin da nake tunawa kuma dole sai ɗayan biyun nan sai ya faru. Irin addu'o'in da take min, duk ran da tayi min addu'a zan juya ina fita, sai in ce to in ta riga ni wannan addu'ar fa za ta katse. To in addu'ar ta katse yaya kenan? Sai kuma sai in yi wa Allah kekawan fata, mai yiwa addu'ar iyaye za ta bi mutum har kabari. Akwai ɗaya daga cikin magabata ɗazu nake karatun bayaninsa, yake cewa da yana da iyaye biyu yana musu biyayya, da ɗayan ya rasu, gyatuma ce ta rasu, sai an zo ana masa ta'aziya, yace to ya zan yi, kofofi ne na aljanna guda biyu an buɗe min zan shiga, yau an rufe ɗayan. Abin da yake faɗa kenan. Saboda haka mu yi kokarin mu, ga sallah na zuwa ko in ce ga azumi na dosowa, a san yadda za a faranta wa iyaye rai. Kana iya ka tambaye su me suke so na abinci ka kawo musu, in kuma ka sani ka dinga kawo musu na tufafin ma ba sai sun nema ba ka yi musu. Ka yi kokari a cikin wannan wata mai albarka ka samu ribar yi muka addu'a ta musamman, wanda muke fatan Allah ya datar da mu a ciki ya ba mu alkhairin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ba mu ikon gyarawa inda muke da kurakurai. A takeice dai mallam ya ambata mana cewa ba daidai bane yanzu yadda azumin nan ya taho, kai ka sai katan din madara, katan din kwai, buhun suga, wace wace ce duk ka tara a sto, amma mafiyarka ka sai gero mudu uku, ka ce to ga wannan asha koko. Kaga akwai rashin girmamawa da rashin tausayawa ga iyaye a cikin wannan, kuma ana jiye maka tsoron rayuwa ba yanzu ba gaba, ta yiwu kai naka ƴaƴan ko girma ba za ka samu. Allah ya sauka. To ina kusan zan iya cewa mun zo inda za a diga aya. Muna addu'a Allah ya maida kowa lafiya, kuma Allah ya sa yadda aka fara wannan taron samina lafiya, Allah ya sa a kammala shi lafiya. Malumanmu da aka tura tafsirai a cikin Najeriya da waje, Allah shi kai kowa lafiya, ibada gagarumin nasara. Zan yi amfani da wannan daman in kira Malam Aliyu Ibrahim Shafi'i domin ya rufe mana da addu'a insha Allah ta'ala. Akramakallahu, bismillah. Kana da bayani to ai ba? Thank you.